Jama'a assalamu alaikum. Da farko dai sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar yadda kuka sani an daɗe ana yaɗa labarin auren Ummi Rahab da Lilin Baba. To a yau dai mun zo muku da bidiyon Katafaran gidan da mawaki Lilin Baba ya gina wa amaryarsa Ummi Rahab. Ku biyo mu har ƙarshen gidan domin mu nuna muku yacce gidan yake da bidiyoyin da yake cikinsa da kalar ɗakuna da abubuwa na zamani da ke cikin gidan. Muna roƙon Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Amma kafin mu kai ga haka, muna so idan wannan ne karanka na farko a shigowa wannan channel din, muna so ka danna alamar subscribe. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, muna so ka danna like din wannan bidiyon. Mun gode da kasancewa da mu da kai. Ga bidiyon nan sai ku kalla.